ilimi ya koma kawai abin da ake karantawa a takarda a haddace a iya malami wanda ya fi sanin wannan abin na kwakwalwa, wanda su sahabbai ba su san wannan karatun ba kwata-kwata. Su abin da suka sani da karatu a karanta a aikata, shi yasa suke shekara 8 suna haddan sura ɗaya, saboda su ba a cewa an iya karatu a wajensu sai an aikata karatun da ake karantawa. Man amila bima alima warrafahu Allahu ilma ma lam ya'lam, ko to da ke za a ce maka bai inganta ba. Wannan yana cikin laluran da muke fama da shi a wannan zamanin. Ta ce wannan hadisin bai inganta ba. Ta yi in mutum ya ce maka wannan hadisin bai inganta ba, sai ka ce masa ai a wani hadisin kuma ya zo walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'atainahum min ladunna ajran 'azima wala hadainahum a wani hadisin. Ko ba haka ba, don kila ya fi imani da hadisi. In ka ce mashi aya sai ya ce maka ai hadisi yana share aya ko wani abu, to in tun da ya fi imani da hadisi sai ka dan sauka ka ce mashi a wani hadisi. To wala hadainahu siratan walau annahum fa'alu la hadainahu walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum walladhina ihtadaw zadahum hudan. ko ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Suraka ashe kaga ko da wancan hadisin bai inganta ba, wanda ya aiki da abin da ya sani Allah zai gadar masa da ilimin abin da bai sani ba, ko da bai inganta a matsayin hadisi daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an ce maganar sayyidina annabi Isa ne alaihi salam, to ayoyin Qur'ani da dama sun karantar da mu cewa abin da ake nema daga ilimi shine aiki da shi. Ko ya za ku haddace alƙur'ani, ku iya rubuta shi ta gaba da ta baya, ku karanta shi ta gaba ta baya, ka rubuta da ka iya harji ka iya, in baka aikata alƙur'ani ba to baka yi komai ba. alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar mana da shi ne don tadabburin ma'anonansa da aikata shi.